Assalamu alaikum. Masu sauraro da fatan kuna lafiya. Yau kuma? Mana, kin san masu sauraro su ne farin cikinmu, kuma babban burinmu mu gansu suna cikin walwala da nishaɗi da jin daɗi. Musamman ma Fatima Bantalo ko? Ƙanwata kenan Hajiyar Naira. Wai kwana za ka yi, malam mun san komai, kuna soya za ku wani fake da yaya da kanwa? Kishin naki ya motsa kenan, ni da masu sauraro mun sani idan kishin ki ya motsa haka kike surutai. Big guys kenan. Sumayya big guys, yau me muke tafe da shi ne? Ci gaban shirin mu zami inda muke gwadawa masu sauraro yadda hiran friends ke kasancewa. Haka ne, yau kam sai mu gwada misalin yadda na saurayi da budurwa za ta kasance. Gani gaba ɗaya mallakin ki ne, ni duka naki ne, gani gaba ɗaya mallakin. Hello. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, na kwana? Lafiya lau, ya kika tashi? Lafiya lau, ka fita aiki kenan? Ina ofis amma ba zan daɗe ba. Ina fata lafiya. Na san yau kana gida ba ka fita aiki. Ina so na ƙara shiri ne wajen ganin cewa kin zama amaryata nan da 'yan watanni. Har ka sa na ji kunya? To maman Ladugo. Ka san ba na so. Mene ba kya so? Ladungo fa. To me kike so a dinga gaya? Suna mai daɗi ne ke so. Kamar Ladijiya kenan? Sorry, da wasa nake. To shi kenan. Kin karya kuwa? A'a. Me yasa? Kiranka nake jira. Idan na ji muryarka, kuma ka bani umarnin cin abincin, sai in ci ina murna tare da farin cikin bin umarninka a matsayina na masoyiyarka kuma amaryarka. Wai. To me ya faru? Zaki sa na fara gingaɗin soyayya a ofis kenan. Baby? I gotta go. Sai an jima, insha Allah I'll call. Bari na fara aiki yanzu kafin na tafi. Gaya min zaki ci abincin akan lokaci. Ko da yake na san ki, yanzu sai ki manta. Sai dai in tuna miki. Okay, sweet cho. Ina nufin my sweet chocolate in zuciyata. Ki dai kawai ki ce idan zan zo kina so na siya miki chocolate. A'a, ni dai ganin ka ya fiye min chocolate ɗin daɗi. Tam, babu matsala. Insha Allah you will see me soon. Duk da cewa ma ba a nema na. Me faru? Ba kai ne ba? Duk sanda nake yi na ganka, amma za ka ce ba na so ka zo? Na san a gajiye kake dawowa, shi yasa ba na cewa ka zo kullum. Na sani, ai tsokanar ke nake yi. I'm sorry. Stop crying, okay? Okay. Tom, see you later. I love you. Love you too. Su bi guys ango. Ai kam karki sare da yin takeaway gida ranar biki na gaya miki gaskiya. Masu sauraro kamar yadda kuke ji, misali yadda hirar saurayi ke kasancewa da budurwansa. Hira ce ake yin ta ɗauke da soyayya. Idan kana waya da budurwarka, ba ka ji tana maka irin haka? Ai kam dai aboki ta ɗauke ka ba masoyi ba. Kwarai kuwa. A nan za mu dakata. Sati mai zuwa za ku ji wani sabon shirin. Ni Sumayya. Tare da ni Big Guys muke fatan ku kasance lafiya.